mawaƙiyar nan Sumayya. Malama Sumayya barka da zuwa. To a gurguje tun da ke ba sai mun ji tarihin ki ba. Bari mu tafi kai tsaye. A 'yan kwanakin nan akwai wata waƙa da kika saka wanda ta ratsa samaniyar waƙoƙi a ƙasar Hausa gaba ɗaya mai taken Dawo. Jita-jita ta yi yawa akan wannan waƙa. Shin menene dalilin yin wannan waƙa? Jama'a assalamu alaikum. Na yi wannan waƙan ne kuma na ci burin ya watsa a duniya fiye da sauran waƙoƙina, kuma alhamdulillahi waƙar ta tafi fiye da inda ma nake tunani, sai dai fata na ya je wajen wanda na yi waƙan domin shi. Sumayya, shin wannan Mahmud da kike ambata a cikin waƙar waye shi? Mahmud wani mutum ne a rayuwata wanda babu wani abin da zan iya misalta maka da shi a duniyan nan. Ina nufin Mahmud shi ne komai a wajena, kuma idan na ce maka komai ina nufin komai. Mahmud ya ɓace daga ganina, ya ɓace daga saurarona, kuma ya ɓace daga jina. Amma yanzu haka na tabbatar yana raye. Saboda haka ina so idan yana saurarona, dan Allah ka dawo gida Mahmud, domin ana buƙatar ganinka. Ina so kuma in sanar da kai cewa burukanka sun zo har ƙofar ɗakinka suna jiranka. Ka dawo gida. Insha Allahu burinka zai cika. Muna buƙatar ka dawo. Duniya a hankali, wanda tambayar izgili, duk yawan rabuwa, in ba kai karkaɗa misalan jahili. In rabo ya zago da kai, kuma abin ya tabbata da kai, rabu ne ya ci sai da kai, in sai da kai kawai sai da kai. In abin ya zo babu kai, rabu ne ya ci babu kai, in babu kai kawai babu duniya ba bai sa da kai. Rayuwa wucewa take kawai, rayuwa ba a hankali kawai, rayuwa wucewa ake kawai, rayuwa ba zama kawai, rayuwa ba zama kawai, rayuwa baban ku ya mutu, rayuwa baban ku zai mutu, rayuwa da ku dole mun mutu, rayuwa rayuwa kawai, rayuwa Allah ya ji kan musulmi ubangiji. Rayuwa. Amin. Allah kamar ƙarshen rayuwa.